a bar mu da su Aisha, ale mu da su sai Aisha. to bar mu da su Aisha Umar shashanin ki a dangare Haka dai, da kajuwa na baban zaba a shan wargo ake yi wajaje yes. ga amanar rara dauda ko sun kiya bari sun yarda Haka, masu kace na ce ƙaryar ku fada da aljana ba riba kun san ba za ku yi nasara ba haka, yau kai hasada ashe mugun ciyo Aisha ki gane wannan haka, yes kina ta kira ga masoyanki duduwa tana zagin ki kai, kina batutuwa ga masoyanki duduwa tana kushewa ah, ai ele gajera gajera ele gajera gajera koma gida ki sanyo riga hey, haka, kai kalla abin mamaki wai da Aisha suke ta fadansu kai, kai duba abin mamaki da Aisha suke ta fada wai ah, ga mai gaskiya da mana Aisha biki kalar sokowa yes. kai to ki sha sha'anin ki Aisha. bari mu da su mu yi zance Aisha. idan asali na kwarai ba zai fito har yana nuni ba Haka dai, ga amanar rara nan na kan hutu gonar wake ga amanar rara nan na kan hutu gonar zance kai a da kuna zagin rarara a yanzu ya muku nisa haka, to yanzu faɗan ya koma kan Aisha ku zo ku ji zance ah, ah, kai, ito Aisha ki koma gefe Sadiya Rune tana nan haka, tun da dai na san ko ba komai ai tufa ta tare yalo haka dai, ga labule asirin daki a dafa har ba sai kalwa haka.